أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد يومنا شاترة جوتا رديء الأول Hijira shekara ta 1433. Ina mai farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada fuskokinmu a wannan gida na Arewa House a nan garin Kaduna a jihar Kaduna a daidai wannan lokaci na hantsi don gabatar da muhadara zuwa ga iyaye mata. Tunda na shigo ganin yadda aka fara presenting program din wata tayi da turanci wata dai da Hausa sai na rasa da wani yare da ce mu yi aiki wajen presentation din da turancin za a yi ko da Hausa organizers din at the end suka ce mini yaren da suke ga za a yi fahimta da shi shine ai magana da Hausa saboda shine yaren da mafiya yawan waɗanda suka zo nan wurin suke fahimta kuma idan aka isar da sako zai shiga cikin zukatansu yare gabaɗe manufarsa gabaɗe yare addini kawai amfaninsa shine daman communication ya zama abinda mai fada ya fada haka ake fahimtarsa shi yasa koda yare da Allah ya mukala kala akwai turawa akwai larabawa akwai bakake akwai fulani akwai hausawa akwai ibra akwai kanuri akwai yoruba da dama da Allah ya waɗannan ababe sai ya ce lita'arafu don ku san juna ne kawai idan wani yana magana mu san eh yaran sa kaza idan muna jin yaran mu fahimci abin da yake fada wannan kawai shi yasa Allah ya yi yare mu daban-daban ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waj'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum dukkan wannan yare kawai manufarsa kawai ya zama medium of communication ne ya zama zan yi magana ku fahimce ni idan nayi magana da yaran da kuke fahimta so a koda yaushe abin da yake ban sha'awa idan na tsaya nakan yi sha'awan wajen selection na yaran magana in duba audience suke gabana wani yare za su fahimta in nayi magana da shi akwai wuraren da idan naje na tsaya bana bukatan tambayan yare kamar yanzu anan lecture for example idan ina magana a makarantun islamiyya ne a cikin gari angwannin hausawa ba bukatan nayi magana akai last week ina Lagos also programs akwai angwannin da idan na samu kaina a ciki kai tsaye zaka yi magana ka san da Hausa zaka yi magana idan ka je tsakiyar irin mile 12 ko tsakiyar Agege ko Obalende wannan angwannin Hausawa ne amma in ka samu kanka irin Ikeja ko Ikoyi ko abun da ya kama da wannan mutum bai da yaren da zai magana in dai bai iya yarbanci ba sai dai turanci so daka audience shi yake da alaka da wannan idan ina Nigeria masallatin da nake limancin Juma'a ko inda nake mafiya yawa mu yi khutba da Hausa ayi da Larabci in a cikin gari ne in a university ne nakan yi Larabci nayi Hausa nayi Turanci ina UK idan a can nake limancin Juma'a nakan yi Turanci ne kawai da Larabci
me dalili saboda babu bukatan aiki da Hausa manufar yare gaba ɗaya ba wani abu ne na tunkaho ko kaza ba kawai manufarsa shine ya zama medium of communication muna iya isar da sako ta wannan bangare din Allah ya mana jagoranci bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ina jinjinawa da yabo na musamman zuwa ga Al Amin Foundation Center musamman chairperson na Al Amin Foundation Center Hajiya Jannatul Firdaus ko kokarinta tare kuma da Hajiya Jidda Baba Ahmad Umar Mutallaf Allah ya saka musu da alkhairi ya biya su da gidan aljanna kokarin da suka yi wajen ganin cewa tun ina United Kingdom idan nazo hutu ko in taho musamman don gabatar da wannan muhadara din bil hakika sun yi kokari iyaka matuka da gaske wajen magana a waya wajen gaya min abin da ake so ai making presentation akai wajen gaya min damuwoyin mata wajen gaya min shaukin mata zuwa ga wannan presentation din da zaton alkhairi da suke mini da makamantansu ba abin da zan fada sai dai ina addu'a Allah ya biya su da gidan aljanna dukkan lada da Allah yake bawa waɗanda suka yi wa addinin sa khidima muna roƙon Allah ya ba su wannan lada din alƙawarin da Allah yayi bayani ya ce ga wanda suka yi imani da aiki na ƙware yana ba su aljanna ta firdausi to muna roƙon Allah ya shigar da su aljanna ta firdausin gaba daya man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'u fa qul lahu jazakallahu khaira duk wanda ya aikata aikin alkhairi kamar yadda hadisin Abu Dawud rahmatullahi alayhi ya bayyana da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta shine mukafa'a da za ku masa ku saka masa da alkhairi in ba ku da abin sakawa to ku masa addu'a ta alkhairi a daidai wannan time bil hakika ba wai don kaina ba on behalf of all of us here babu abin da zan yi sai dai in musu addu'a ta alkhairi saboda Allah ya kaddara program zai faru amma komai akwai sabab akwai dalili to bil hakika effort din su da shaukin su da matsawan su da damuwa da miki wannan presentation da damuwa da bada contribution wajen gyara auratayya namu kusan shine kashin baya da ya zama sanadiyar tsayawa ta a daidai wannan wuri na Arya House don wannan miki presentation din na biyu baya ga wannan ina kara yabo ga duk wani wanda ya taimaka akwai yan uwa da na gani maza da yawa mata da yawa wajen registration wajen protocol na program ya Allah ka san sunayen su koda bamu sani ba duk wanda ke da guduma a ciki muna roƙon Allah ya biya shi da gidan aljanna duk abin da yake ba da sakamako ga wanda ya imani da aiki na ƙwarai muna roƙon Allah ya saka musu kuma Allah ya ba mu ikon tabbata wajen yin salihin aiki har zuwa ranar da zamu gamu da shi na daya kenan na biyu baya ga wannan muhimmin abu shine na yabawa Al Amin Foundation Center not because of any reason but sai dai kawai yadda suka bawa matsalar academic approach alhamdulillah a matsayina na almajiri malami ne a university ina karantarwa a university akalla shekara 10 ko abin da ya kama da haka so because of that ba abin da muke respecting a duk abin da za a yi wajen neman identifying problems ko solutions kaban ai ba da academic approach so wannan muna respecting din sa iyaka wadannan bayin Allah sanda suka yi designing questionnaires aka yi distributing questionnaires akan satisfaction na aure akan extramarital affairs na aure complaints na aure ababe da dama wanda aka yi identifying challenges na aure aka bawa respondents wanda sun kunshi maza da mata a wani hali masu aure da marasa aure suka yi indicating opinions ɗinsu akan wannan aka ɗauki wannan abun aka yi kokarin ba da statistical form nasa aka fitar da response ɗinsu yes or no a kowane irin bangare wanda bil hakika wannan ba karamin tunani bane abinda ke ban sha'awa ina zaune anan bayan na bi table da suka yi identifying na challenges na aure da complaints na aure na tuna cewa idan ba na yi kuskure ba bana tsammanin a arewacin Nigeria akwai jami'ar da ban shiga cikin ta nayi program ba ban shiga cikin ta nayi wa'azi ba wata sau daya wani biyu wani uku tun daga irin university Abuja da muke gani nan gari ne wanda yake mai girma capital ne zuwa irin jami'o'in mu na Bauchi zuwa irin na Maiduguri zuwa irin na Futi Yola zuwa irin na Jos zuwa irin na Kano da makamantansu ko a jami'o'i da muke zuwa gayyata ko ta dalibai ko ta malamai bil hakika babu wanda suka taba da academic approach to matsala irin yadda waɗannan bayin Allah suka bar Al Amin Foundation Center gaskiya babu
ya dauki problems a fitar da tambayoyi a bawa mutane su yi indicating opinion din su akai a dauki wannan ayi analyzing din sa a tabbatar da cewa ga problem din yana existing a kuma yi tunanin me way out a kansa da hakika wannan ba karamin tunani na alkhairi bane ya faranta mun rai wanda wannan iya daga cikin manyan dalilan da lokaci da gaske suke aikin nan muna roƙon Allah ya musu baiwa da ikhlasi ya ba su ikon yi sincerity kuma Allah ya ba su ikon koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi hakika wannan abun yabo ne wannan topic da suka dauka a inda ake valuing ilimi topic ne na PhD ya kai a ware mutum musamman a bashi ya research na PhD a kansa kuma ko wanda ya PhD baya wani lokaci idan da zai aiki zai collecting data true questionnaire ne baya yin questionnaire da ya kai shafi irin wanda suka yi da wannan wani ma bai wuce shafi 4 ko 5 ko 6 ba zai gama collecting data nasa kawai ya dawo ya hau analysis so wannan bi hakika methodology ne wanda yake mai matukar muhimmanci wanda ya faranta mun rai saboda babban abun da ke kwaran mu a Nigeria dama a da'awa ta addini shine kauyanci kullum mun yi sticking to our traditional approach ba ma tunanin yayi zamu tafi da zamani ta yaya za a yi akalle zama muna integrating ababe na addini da zai zama akwai wayewa akwai sanin ya kamata akwai aiki da na'urorin zamani wajen identifying problems namu wajen identifying challenges namu a kuma wajen neman solution bin hakika wannan alkhairi ne muna roƙon Allah ya ba su ikon ci gaba da yin waɗannan alkhairi a nan gaba ya kuma ba su ikon dagewa da aiki da dukkan waɗannan modern approaches din wajen identifying problems challenges da kuma wajen neman solution insha Allah ta'ala to da na tsaya da kuma na zauna wanne fi muku ni duk dai ne wuri na na'am to da shi bisa ga file da aka gabatar da shi gare ni da questionnaire sun wanda kun fi ni sani tunda ku mata da kuka taro anan wurin ku kuka yi responding to tambayoyi da aka yi a cikin questionnaire sun bil hakika ga sunan anan wurin tare da ni wanda aka yi identifying problems da kalubale da complaints na ma'aurata ga kuma table kwaɗe da aka cire aka ba da statistical result na complaints da aka samu daga wajen ma'aurata da bisa ga response ɗinku na ga an raba abun gida tara ne shi kamar yadda aka yi indicating a nan wurin don haka na yi sha'awan duk da karancin lokaci da muke da shi na yi iya ƙoƙari ya zama dukkan abin da kuka yi responding a nan wurin su zan ɗauka ɗaya bayan ɗaya na yi discussing ɗin su mu kuma ƙoƙarin neman way out a addinance bi ma'ana a musulunce so haka topic na discussion ɗin bisa ga abin da na gani a ninku ya fi dacewa a ce kurakure ko kuma in ce afuwan koke-koken ma'aurata menene mafita koke-koken ma'aurata menene mafita wato kamar a ce couples complaints what is the solution complaint na ma'aurata menene mafita a cikin sa wannan shine topic din bisa ga response da kuka bani a nan wurin na yadda aka yi analyzing problem din an raba shi gida tara ne so da aka guda tara zan yi discussing insha Allah ta'ala kadai abinda zan kara shine a farkon zan sa introduction a karshen zan ce conclusion insha Allah ta'ala wannan shine abin da zan kara bayan introduction abu na farko da ke cikin takardar taku bisa ga abin da na gani shine satisfaction na biyu sai extramarital affairs na uku sai unmarried na sai hudu drug abuse na biyar bid'a na shida co-wives na bakwai shine fight and injustice sai na takwas poor practice of knowledge sai na tara need for counseling wadannan su ne ababe guda tara da na gani a cikin takardar ku a nan wurin insha Allah ta'ala to su zan dauka ne magana akai na farko introduction gabatarwa wajibi ne mu sani cewa Allah ya wajafta mana a wani hali mu yi aure a wani hali ya sunnanta mana amma akwai manufa akwai manufar da yasa Allah ya ce ayi aure sannan kuma akwai abin da ake bukata a samu a cikin aure din kuma bayan an yi aure
Qur'ani yazo ya gaya mana cewa fa target na aure gaba ɗaya ba a rayuwar duniya yake kariya ba, ana buƙatan aje lahira ne a taru, a zauna tare tsakanin miji da mata da kuma zuriya da suka haifa a duniya. Wannan yasa waɗanda suke da suka yi aure ba wai manufar aure kawai shine duniya ba, manufar aure akwai bukatan a rayuwar duniya a je lahira a shiga cikin aljanna. Shi yasa Qur'ani ya wajabta mana kokari mu kare iyalanmu daga wuta. Wajibi ne dukkan abin da zai kai mace wuta miji yayi kokari ya ga ya raba ta da shi. Haka wajibi ne dukkan abin da zai kai miji wuta mace ta yi kokari ta bangaren tunatarwa da addu'a da nasiha da kuma yin fatan alkhairi ta ga ta raba mijinta da abin da zai kai ta wuta. Wajibi ne uwa da uba, miji da mata, su yi tarayya ganin cewa da su da zuriyarsu sun tsira a duniyance da a lahirance, bi ma'ana daga ƙarshe Allah ya musu baiwa da gidan aljanna. Wannan shi yasa Qur'ani ya ja hankalinmu akan kare zuriyarmu gaba ɗaya daga halaka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku jama'a da kuka yi imani, ku anfusakum ku kare kawunanku, wa ahalikum da iyalanku. Kare kawunanku inga mai gida ne wajibi ne ya tabbatar ya taimakawa iyalinsa wajen yin rayuwa ta musulunci da kuma shiga aljanna. Idan mace ce wajibi ta ga ta taimaka mijinta wajen bin dokokin Allah a duniya da kuma fatan yayi abin da Allah zai bashi aljanna. Kuma wajibi ne ga uwa da uba, miji da mata, su yi tarayya wajen ganin cewa sun karantar, sun ladabtar da ƴaƴansu, sun ba su tarbiya nagari don su kare su daga wuta gobe kiyama. Aure ana yin sa da manufa. Marriage is an institution a musulunci. Yadda muke iya ga akwai university tana zaman kanta, malaman musulunci suka ce darajar aure bai gaza a ce university bane. Shine zamantakewa tsakanin miji da mata ko miji da matansa da kuma zuriyar da suke haihuwa. Saboda tsari ne da akwai leadership a cikin sa. Mijin an bashi wani leadership na wani power da Allah ya bashi a wani zango na rayuwa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Ita matar an bata wani department control na gidanta da abin da ke gudana bisa ga tsarin abin da Allah yake so ayi, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya bayyana, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ula 'an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ne a gidan mijinta, kuma Allah zai tambaye ta akan wannan kiwo da ya bata subhanahu wa ta'ala. Because of that, ashe manufa ta yin aure ba wai kawai manufa ce ta mulkin mallaka ba. Miji ya ji cewa ya mallaki matarsa ya maida ita kaman bauta take masa, ko kuma mace ta rika jin ta mallaki mijinta dole mata biyayya ta maida shi kaman bauta mata yake. A'a, asalin wanda ake bautawa Allah ne. Miji akwai power da Allah ya bashi, mace akwai power da Allah ya bata. Idan miji ya ba wa mace haƙƙinta, mace ta ba wa mijinta haƙƙi, to wannan shi yake taimakawa a samu nasarar aure a duniya, a samu nasarar aure a lahira. Magana akan manufa ta yin aure, Allah abin da ya ja hankalinmu a cikin Qur'ani akai gaba ɗaya sai ya ce bana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Iya daga cikin science da ke tabbatar da kadaituwar Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku daga kawunanku matanku. Kalmar azwaj iya iya daukan matanku, iya iya daukan mazanku. Idan da mace ake magana sai a ce ya halitta muku mazanku, idan da maza ne sai a ce ya halitta muku matanku. Don kalmar azwaj a ka'idar shari'a zaujin namiji ne, zaujin mace ne. Wanda suka fara kiran zaujin namiji a ce zaujatun mace, a ƙara ta'un marbuda a ƙarshe, malaman raba gado ne. Idan suka yi table haka, jadawal na raba gado, in suka sa zaujin namiji, zaujin mace, sai su rika samu rudani suna shigar da rabon namiji cikin na mace ko mace namiji, sai suka bar zaujin a namiji, sai suka ƙara ta marbuda.
matsayin zaujatun na mace dalilin wannan shine dan su rika bambanta namiji da mace amma a kaida zaujin namiji ne a harshen qur'ani zaujin mace ne a harshen qur'ani haka zaujin namiji ne a sunna zaujin mace ne a sunna don haka Allah yace ya halitta mana mata da maza na farko litaskunu ilaiha don a samu peace and tranquility wannan shine manufar aure a samu zaman lafiya da nutsuwa a duk lokacin da ake aure ya zama mafiya yawan time din auren tashin hankali yafi zaman lafiya rashin nutsuwa yafi yawan nutsuwa so the aim has been defeated manufar yin aure to yanzu an yi asarar ta matukar time da ake spending a cikin rashin zaman lafiya da rashin nutsuwa yafi wanda ake samun zaman lafiya da nutsuwa to hikimar yin auren ba mu same ta ba don hikimar Allah yace litaskunu ilaiha don ku samu peace and tranquility da kuma mawadda da kuma mercy wato idan ma akwai tausayin juna akwai kaunar juna kalmar mawadda shine kauna a duk lokacin da miji ya zama bai da kauna ga matarsa ko mace ba ta da kauna ga miji to a zamantakewa na aure an samu matsala a wani wuri dole su identifying ina problem yake ta yaza a samu solution to it bayan nan da yace ya sanya mana mawadda kauna sai yace wa rahama ya sanya mana rahama wato mercy kenan a ciki shine a cikin aure akwai kauna kuma akwai tausayi akwai lokacin kauna ana zauna lafiya kowa lafiyarsa kalau an keɓanta da juna lokaci ne na kauna akwai lokacin tausayi idan mace na nakuda ga duk wanda yake da imani ya tausaya wa iyalansa idan mace ba ta da lafiya lokaci ne na a tausaya mata idan mijin ke hatsari aka kawo shi ya kare lokacin tausayi ne idan ya wayi gari biyan kudin haya na gida ya gagare shi akwai lokacin bukatar a tausaya masa ya fita nemo abinci bai samu ba dole za a tausaya masa ya yi aiki ko a office ba a ba su albashi ba ko kuma jarinsa ya kare lokacin tausayi ne a duk lokacin da aka rasa waɗannan ababe guda hudu a cikin aure to ba a samu satisfaction na aure ba na farko shine a samu litaskunu ilaiha a samu peace and tranquility na uku a samu mawadda kauna na hudu wa rahama tausayi wadannan ababe a duk inda aka rasa kwaya ɗaya dole ayi identifying what is the problem wani damuwa ne yasa aka rasa kuma ta yaya za a samu solution to wannan don me dalili ma anzalallahu min da'in illa anzalahu shifa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu kamar da hadisin bukhari da kuma ibn majah rahimahullah ya kawo cewa Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganin wanda ya sani wanda bai sani ba bai sani ba don haka wannan introduction ne sai mu dauki matsaloli da kuka yi identifying a cikin koshodiya naku da kuma methodology da data analysis na farko daga cikin su shine magana akan satisfaction bisa ga waɗannan ayoyi da muka kira da hadisai din suna bayyana mana a fili cewa aure an yi shi ne don a samu satisfaction saboda duk inda aka samu waɗannan ababe guda hudu to babu wani satisfaction da ake nema da ba a samu ba a ce akwai peace akwai tranquility sannan akwai love akwai mercy waɗannan ababe guda hudu a samu zaman lafiya a samu cikakkiyar nutsuwa sannan a samu kauna baya ga wannan a samu tausayi idan aka samu waɗannan ababe tabbas an samu satisfaction na aure me dalili saboda akwai ababen da idan miji na ba mace haƙƙi na zamantakewa a gida lokacin keɓantuwa da juna wannan shi yake sa lokuta da dama a samu zaman lafiya a samu kuma nutsuwa sannan kuma a samu kauna amma lokacin da ya zama miji bai ba mace haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin aure ba ko ita bata gamsar da shi da haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin aure ba to akan rasa ɗaya ko biyu ko uku daga cikin waɗannan rasa wannan kuma shi ke kawo tashin hankali a wasu halaye shi yasa da Allah ya kira matsayin miji ga mace sai ya kira wani nau'i na satisfaction misali kowa yanzu kaya na saka a jikina akwai gare akwai yar ciki akwai wando kowa ya tabbatar da na rufe jikina matan da ke zaune gaba gare mu sun saka cikakken kaya daga ciki shine sun dora hijabi akan bayan kayan da suka saka wannan yake bayyana mana kowa ya zama jikinsa ya samu satisfaction na rufe abin da ake bukata ya rufe to haka Allah ya describing zamantakewa tsakanin namiji da mace bi ma'ana mace ta zama kaman ita ce gare da ita ciki da wandon mijinta miji kuma ya zama shine kamar riga da zani da underwear har zuwa ga hijabi ko ma da niqabi na matarsa shi yasa Allah yake cewa kunna libasul lakum
wa antum libasun lahunna, ku maza ku ne tufafin matanku gaba daya. Don haka kaddara a ce mijinki ya zauna kamar matsayin yadda tufa take rufe jikinki daga sama har kasa, har zuwa dankwali, har zuwa takalminki, har zuwa socks idan kin saka. Allah ya ce to haka ake bukata namiji ya kasance ga mace. Ita ma wace haka ake so ta zama ga namijinta, tun daga kan hular kansa zuwa yar ciki, zuwa gare, zuwa wando, zuwa takalmin da yasa, haka ake bukatar mace ta kasance. Wanda yake bayyana mana wannan nau'i ne na satisfaction, saboda dukkan inda babu gamsuwa ga juna to babu dama a ce an tufatar da juna. Kuma duk inda aka samu tufatar da juna to akwai satisfaction na jiki. Wannan physical satisfaction ne, to akwai spiritual and logical satisfaction. Wannan kuma ana bukata ya faru ne a bangaren da mace ta tsaya tsaye waddaka tunna wa mijinta ita mace ce, ko namiji ya nuna matarsa shi namiji ne, ta inda suka gamsar da juna bisa ga haƙƙin abin da Allah ya dora musu. Ina kokarin bada maganar a dunkule, akwai ababen da ba zan iya fitowa fili na bayyana su a fili ba, sai dai idan ina magana tunda da masu hankali nake magana sai ku fahimce ni, saboda wajibi ne wajen karantar da mata sai da zaben kalmomi da kuma budurcin magana. Don haka idan na saye wata magana tunda da masu hankali nake magana, ina fatan a buɗe da maganar sai a fahimci me nake sayewa insha Allah ta'ala. Inda da ƴan uwana maza nake magana zan iya fito da komi fili, amma anan wurin ba zan iya ba sai amun afuwa a cikin presentation dina. A daga cikin abin da ke da muhimmanci yau yake hana mu satisfaction na aure, mafi girma daga ciki a yanzu a rayuwar da muke ciki shine sabon Allah. Da'aful iman, karancin imani. Idan namiji yana da imani babu yadda za a yi ba zai satisfy matarsa ba. Satisfaction bangaren ciyarwa, satisfaction bangaren tufatarwa, satisfaction bangaren bata lokaci, satisfaction wajen bata kuɗin da take bukata, satisfaction wajen gamsar da ita a matsayinta na mace wacce aka halicce ta da bukatuwa zuwa ga namiji. Matukar akwai imani a zuciya insha Allah ta'ala ana magance akalla kashi 90 ko 95 cikin garin wannan matsala din. Yau ya zama ruwan dare, mata sukan yi mata tambaya, mace da ce tana tare da mijinta sun kai shekara guda ba su je kusa da juna ba, ko a dawowa na hutu a wannan karan akwai sakon tambaya da mace ta turo min har gida, tsakaninta da mijinta kai har gidan ta zo ta, tsakaninta da mijinta shekaran su ɗaya da ƴan kai bai zo ko kusa da ita ba, kuma suna kwana gida ɗaya ɗaki ɗaya, ina gamsuwa da juna? Babu a ciki. Me ya kawo wannan? Shine rashin imani da rashin sanin haƙƙoƙin juna. Rashin imanin yake iya ɗaukansa ya je waje saba wa Allah. Rashin imanin ke iya ɗaukarsa ya manta da cewa ba zai iya yi wa mace abin da take bukata ba sai lokacin da ransa yake so, kamar yadda maza da dama suke behaving haka. Wannan duka rashin imani yake iya kawo shi. A ababen da za su taimaka mana wajen samun satisfaction na aure, na farko daga cikin muhimmai, wajibi mu gamsar da kanmu cewa aure ibada ne. Idan kwa ibada ne, dole namiji ya yi ibadan nan yadda Allah yake so, dole mace ta yi ibadan nan yadda Allah yake so, haka za ta yi. Dole miji ya ba wa mace haƙƙin da Allah ya ce ya bata ko da a lokacin shi bai da bukata, kuma dole mace ta amince da miji akan haƙƙin da Allah ya dora nasa a kanta ko da a lokacin ba ta da bukata, saboda dukkan abin da aka ce ibada an umurce mu da yi ne ba wai sai ranmu yana so ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anwa'ul ibada a cikin aure ba za su irgu ba, nau'i na ibada a cikin aure ba za su irgu ba. Idan muka duba zamantakewa na Annabi tsira da abinci sabbata gare shi, za mu ga iya da satisfaction, iya gamsar da iyalansa ta bangarori da dama, tare da cewa bai da arziki, bai da yalwa na kuɗi, kamar yadda iyalinsa Aisha radiyallahu anha riwayar Bukhari take cewa ma shabi'a alu Muhammadin yawmaini mutatabi'aini hatta qudida. Iyalan Annabi tsira da aminci sabbata gare shi basu taba koshi ba na kwana biyu a gidansa 48 hours har ya koma ga Allah, amma basu taba complain na satisfaction ba duk da babu kudin. Daga cikin ababen da yake dauka wajen gamsar da iyalansa, mu duba Annabi tsira da aminci sabbata gare shi, yakan iya ware time na iyali. Idan mutum ya so ya gamsar da iyali ko mace na son gamsar da miji, wajibi ne a duk karancin aikin mai gida, duk yawan aikin mai gida da duk karancin time dinsa, dole ya dedicate wani portion na time to his family. Don addinin musulunci ya karantar da mu time utilization, management and prioritization.
time utilization dole mu tabbatar awa 24 ba mu asarar lokacin mu a banza. Time management dole mu raba time din mu awa 24 kowane abu mu bashi time da ya dace. Time prioritization shine idan ababen sun fi karfin awa 24 sai mu duba a hammu wanda suka fi muhimmanci sai mu gabatar da su, waɗanda ba dole ba sai mu hakura da su. To haƙƙin satisfying iyali da bata lokaci da kuma haƙƙin satisfy miji da bashi lokaci a wajen Allah, bayan haƙƙin Allah babu wani haƙƙin da ya kai wannan girma. Bayan haƙƙin bautawa Allah babu wanda ya kai wannan. Shi yasa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yana yawa sahabbai wa'azi akan time management. Yana ga wa Salman al-Farisi a wani hadisi, yana ga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu an a cikin hadisi na Bukhari da Muslim, Allah ya gafarta musu, yana cewa inna li jasadika alayka haqqan wali ahlika alayka haqqan wali dinika alayka haqqan wali zawrika alayka haqqan fa'ati kulli bi haqqin haqqa. Dan Allah yace ka sani lalle addininka iya da haƙi a kanka, dole ka ware time don kai wa addini hidima. A cikin time din addini bauta wa Allah da irin wannan time da muka ware muka taho don yin wa'azi da tunatarwa, da time da kuka ware don zuwa wajen wannan lectures din haƙin addini ne. Adadin ku da kuka taru a nan wurin duk lissafin da nayi ban yi tsammanin za a iya tara mata masu adadin wannan ba, musamman ganin Arewa House din gefe ne a cikin Kaduna. Amma hatta adadin ku na zuwa wurin bil haƙiƙa ya faranta min rai ba kaɗan ba. To wannan shine na farko. Na biyu sai ya ce, Annabi ya ce iyalinka na da haƙi a kanka. Dole mai gida ya sani a cikin awa 24 ya ware wasu awoyi, ba wai lokacin bacci ne kadai na gida ba, ba wai lokacin da zai wanka ne na gida ba. Dole mutum ya zama wajibi ne, tilas ne a musulunci, sai ya ware time da sunan time din iyalinsa. A cikin time din iyalin akwai na yaya akwai na mata. Na yaya dole ka samu time ka tambayi yayanka me aka koya musu a makaranta na addini, suna karatun ko ba sa yi, shin abinda ake koya musu daidai ne ko kuskure, shin abinda ake koya musu ana karantar da su aqidar musulunci ne ko raba su ake da musulunci. Dole sai kai bincike a cikin karatun su. Akwai karatun zamani, dauko takardunku ku kawo, me aka ba su assignment a makaranta sun yi ko ba su yi ba, test da aka ba su sun ci ko ba su ci ba, sun yi ko ba su yi ba, akwai complaint akan karatun su ko babu, ka dawo kan time din iyalinka. Dole mai gida ya ba wa mace lokaci, wannan ba wai mustahabi bane, tilas ne. Yadda mutum ya san yin sallah da yin azumi wajibi ne, to ba wa iyalai haƙƙin su shi ma wajibi ne a musulunci. Dole mutum ya yi dedicating portion a cikin time din sa, yace wannan na iyali ne. A cikin time din iyali akwai time din tadi. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yakan yi tadi da nana Aisha radiyallahu anha. Har wata ran yake tambayenta cewa take tambayen sa cewa idan yake tambayen ta cewa idan ina fushi da ke ko ina farin ciki da ke, ko in kina fushi da ni ko kina farin ciki da ni, ina ganewa. Tace ta yaya kake ganewa? Annabi bai gaya mata ba, sai yace ke yaya kike, sai yace ta inda nake ganewa idan muna cikin lobanya muna soyewa da juna sallallahu alaihi wasallam. Yace in kin tashi magana muna tadi, sai kice wa rabbi muhammad, in zaki rantsuwa sai kice na rantsa da mahaliccin muhammad, kina nufin ni kenan. Idan kuma ranki ya bashi sai kice wa rabbi ibrahim, na rantsa da mahaliccin ibrahim, bakiya ma sun kira sunana. Tayi ya gane wannan, yace saboda tadin da muke dake ina gane kalmomin da kike zaba. To yau mai gida sai waye gari bai ma san menene damuwar matarsa ba, matar ba ta san me damuwar miji ba. Idan ya zo gidan nan bukatar sa sai dai ko abincin da zai ci, ko kuma idan bukatar sa na halitta namiji ya kama sai ya neme ta, amma in dai bukatar ta ne ko za ta mutu bai dame shi ba. Time kuma nan ya iyali babu, duk karancin lokacin fiyayyen halitta tsira da mace saboda gare shi yana bada time na iyali. Mu duba tafiya da suka yi yaki. A cikin rundunar akwai sayyidina Abubakar sarkin sa, su sayyidina Umar, ana tafiya jeji sai yace sayyidina Abubakar ku danyi gaba ku bar mu baya da Aisha, sai suka yi gaba suka basu a baya. Suna bari a baya sai yace wannan Aisha su yi tsere, sai suka fara tsere tsere. Akwai time da suka yi tsere na farko a gida, ta zo tana amarya, da suka yi tsere sai ta tsere wa manzon Allah ta masa 10 a lokacin sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun je jeji da ya fahimci ta danyi zaman amarci, ta danyi kiba, sai yace to a sake. Da aka sake sai tsere mata, sai yace to yanzu an yi wanwan, in da ta ci dai to yanzu an rama. Wannan meke bayyana mana, ba fa wai satisfaction na iyali kadai ya kare a kwanciya bane, ba satisfaction na iyali ya kare akan mai gida ya ba mace kudin cefa ne ko kudin kashiya ba. Wannan lokacin da za a zauna a yi tadi da juna, a yi raha, ko da a cikin tadin za a yi fada a shirya, to a yi tadin ya fi alheri da ba a yi ba.
to yau maza ba su da time na iyali, wajibi ne mutum ya yi creating time for his family, na biyu kenan, na biyu wajibi ne mai gida ya yi creating lokaci don karantar da iyalinsa, na uku wajibi ne mai gida ya tabbatar da ya yi creating time na ƴaƴansa, kuma wajibi ne mai gida ya tabbatar da cewa a zamantakewa da yake na iyali, kamar yadda bukatar sa na halitta ke kamawa ya nemi iyalinsa, wajibi ne ya kula da psychology nata, idan yaga tana da bukatuwa gare shi koda bata fada ba, wajibi ya yi kokarin kusantuwa zuwa gare ta. Wannan bi hakika haƙi ne a cikin musulunci. Idan ku ba mu kiyaye waɗannan hukuku ba, muka dauka kawai responsibility na aure ya kare akan ainihin kudin cefa ne, shikenan a dafa abinci a baka, na biyu kuma sai buƙatar kanka, so the aim of marriage has been defeated. Manufar da yasa aka yi aure gaba ɗaya an rasa ta. Don haka satisfaction shine kashin bayan yin aure a cikin musulunci. Dole ya zama idan ana aure ana kokarin ganin an yi satisfying juna. Idan mai gida bai ba wa mace lokaci ba, idan ya tsaya gaba ga Allah zai tambaye shi. Idan mace bata ba wa mai gida lokaci ba, in ta tsaya gaba ga Allah fa hiya mas'ula, tabbas Allah zai tambaye ta. Dole ne sai an yi creating time wa juna, an samu time da za a yi raha da juna. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi duba fa yana shugabantar musulman duniya ne gaba daya. Wa ma'a zalik, tare da wannan yakan ware time yana hatta wanka da iyalansa. Duka wannan yana daga cikin abin da ke kawo satisfaction a aure, wanda idan imani ne Annabi ya fi mu, ba ma kokwanto kuma ba ma bukatun a kwatanta. Ya fi mu tsoron Allah, ya fi mu biyayya zuwa ga Allah, ya fi mu commitment a rayuwa, don shi leadership ɗinsa na duk duniya ne gaba ɗaya a lokacin. Ya fi mu shiga cikin challenges da kalubale, saboda times da ake shirya a yi assassinating manzon Allah sallam a tarihi ba zai irgu ba. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce time ɗin ya fi sau 100 a tarihi. Amma duk da wannan a rayuwarsa iya da time na iyali, har yakan zauna yana wanka da iyalansa. Nana Aisha radiyallahu anha ke cewa mukan yi wanka da Annabi, ya wanke ni na wanke shi, a cikin hadisin Bukhari. Nana Maimuna tace muna wanka da shi, ya wanke ni na wanke shi, tace hatta takhtalifu aidina, har hannayenmu na sabawa a cikin wannan ruwa din. Wani lokaci tace ni zan yi wanka, ruwan ya saure ya zo shi ya ci gaba da yi. Duka wannan yake bayyana mana satisfaction na aure a yau abin da ke kwaran maza an takura shi ne kawai akan kudin cefa ne, sai buƙatar kansa idan ta kama. Amma ba anan kada yake samu ba. Satisfaction din aure ana samu, you must create time for your family. Dole zama akwai lokacin iyalai, saboda wali ahlika alayka haqqan, manzon Allah yace iyalanka na da haƙƙi akan ka a cikin lokacin da Allah ya baka. Dole zama akwai time da zaka ji complaints na iyalinka. Dole zama akwai time da ake raha da iyali. Nana Aisha radiyallahu anha, manzon Allah ta ba tsokanin tun lokaci yana raha da ita, tana yarinya kawo ta gidan, duk da yarintarta haka yi accommodating yarintar, kuma yake mu'amala da ita haka. Yanzu ya same ta yarinya karama, an kawo mata irin yar tsana din nan, yar baby, irin toys da ake wasa da su din nan. Ya ganta da ita yace kuma Aisha, wannan kuma mai tace dokin Annabi Sulaimanu ne, saboda yarinta yace lalle Annabi Sulaimanu dan gata ne, wannan dokin sa ne, tace eh. Yace to Allah ya miki rahama. Kishinan sai wuce rabu da ita. Ka duba duk da yarinta take duba, haka yake iya tafiya da ita ya sassauto da kansa don su tafi tare. Saboda ita iyali, idan mutum ya aura shi miji a ka'ida a shari'a ba fa baban mace bane, ba wanta bane, koda ya bata shekara 100, Qur'ani yace sahiba ce, kawarsa ce, abokiya ce. Yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ashe sahiba ce. In an ce kalmar sahiba, zai dauki abokiya, kawa, abokiyar zama, wannan shine ka'ida. A shikenan ba a duba shekaru ko ka girme ta ko baka girme ta ba, ba a duba family background, yar mai kudi ne ko ya talaka, ka amince iyalinka ne na'am, to wajibi ne ka yi hakuri ka tafi da ita a matsayin gawa. Idan ke ne, karki duba me ya mallaka ko me family background ɗinki ko matsayin mahaifinki, kin amince miji ne eh na'am, to yanzu abokinki ne. Ko da ku yaron mahaifinki ne yanzu ya zama aboki, dole ki treating ɗinsa a matsayin aboki. Don haka satisfaction na aure ba ana samu kadai a kudin cefa ne bane, ba ana samu kadai a girki bane, ba ana samu kadai a bukatar ɗaya bane. Dole sai muna creating time for our family. Dole zama akwai time din karantar da iyali, time din kawai ayi taɗi da iyali, ayi raha, kamar yadda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yakan zauna yana raha da iyalansa. Akwai kisosi da yawa, ba ana son lokaci ya tafi akan wannan gwaya ɗaya. Dole zama akwai time da za a iya zama da iyali, har a iya yin wanka tare da juna, saboda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da kansa yana wannan. Duk da musulmin duniya gaba ɗaya yakan yi wanka da iyalansa, waɗanda daga cikin su akwai wanda ya girme su da sama da shekara 40, shekarun da ya girme su, amma bai hana ya zauna ya wanka da su.
ashe kenan mutun ya rika jan ajin sa ko ya rika jin ba zai yi ba wannan ba wai imani bane imani ne mu yi duk abin da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi da wannan shine zamu iya nasara wadannan ababe su suke iya bada satisfaction su suke iya ƙara ma hatta sha'awar juna ba yadda za a yi miji bai zama da iyali yayi tadi bai iya yin wanka da iyalansa bai iya cin abinci da iyalansa bai iya guje-guje da iyalansa suna exercise tare bai iya goyenta a baya yana mata dokin kara ba zai samu satisfaction ba kuma ba zai samu sha'awar juna ba duka annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yana yi Abdullahi Gwandu mun san matsayin sa babba ne a cikin daular Usman dan Hodiyo amma duk da haka sai ya kwanta a in yaje karantar dalibai sai ya dawo gida sai iyalinsa ta ce to tana so ta hau doki sai ya ce to sai ya zauna a falo sai ta hau gadon bayan sa ya ta zagawa da ita wannan fa shine aure kuma duk abin da muka ga yi akwai hikima so shi yasa wani lokaci sha'awar juna na karanci saboda daman babu intimacy babu kusantuwa da tadi da mu'amala tare da juna to me zai sa sha'awar juna ba zai yi ba sadaka wajibi ne wannan mu gyara na farko ta bangaren creating time for our family dole zama akwai time a awa 24 ba wai time din iyalai shine na bacci ba dole ka ware awa 3 4 5 wannan na a zauna a yi karatu ne a ci abinci tare in ta kaba za ta exercise to mu je mu yi tare ku zaga da ita a gida ku dawo tare idan shi zai yi kice mu je in raka ka kai ku je ku yi wannan ki raka shi yayi ya dawo zai yi wanka to bari in je in maka wanka ko kuma a'a bari in miki wanka a'a mu je mu yi wanka tare wadannan su suke kawo satisfaction a aure lokacin da aka rasa su to ko ba zai a samu satisfaction ba a yau maza abinda aka duk an takura hukuku na aure kawai akan cefane da ciyarwa da idan bukatar sa ta kama kuma hatta lokacin kamawar bukata shari'a ba ta ce mutun ya zo kusa da iyalinsa yadda kika san jaki da jaka ko taure da akuya ko rago da tunkiya ba shi yasa Allah yake cewa wa qaddimu li anfusikum ku gabatar da kawunanku annabi tsira da aminci sabbata a gare shi duk da biyayyarsa ga Allah ga hadisi a Bukhari a watan Ramadan Aisha take cewa yuqabbiluni wa huwa sa'ir manzo Allah yakan iya sumbata yakan iya kissin matansa alhali yana azumi mu duba fa wannan annabi ne annabin Allah wanda idan da wai wannan kaskanci ne ai annabi ba zai yi ba amma yakan iya kissin ya sumbaci iyalansa yana azumi yakan iya romancing iyalansa yana azumi har wani matashi ya zo ya tambaye shi a cikin hadisin Bukhari zan iya sumbatan iyali na ina azumi yace kai kai matashi ne in kana azumi ka hakura wani dattijo ya zo shi ya tambaye shi yace eh kai dattijo zaka iya a wani hali kuma ba wani matashi dama yayi duk hadisin na Bukhari malamai suka ce abinda wannan ke bayyana mana idan mutum zai iya controlling kansa ba tare da ya keta ragona da iri na abinda ba ce a Ramadana ba ko a cikin azumi to zai iya wasa da iyalansa idan ba zai iya controlling kansa ba sha'awarsa da iya tun karfinsa to anan yayi haramun ne amma dai muhallu shahid Aisha radiyallahu anha take cewa yuqabbiluni wa huwa sa'im yana azumi amma tare da wannan yakan sumbace ni sallallahu alaihi wasallam yanzu miji wani rabon da ya sumbaci iyalinsa ya kai wata guda wani ya kai shekara guda annabi yakan yi romancin da iyalansa duk waɗannan ababe su suke bada satisfaction idan ba mu bude da haƙƙi na aure muka ba wa juna haƙoƙi ba to fa sai mu yi rayuwar ko mu je lahira Allah ya haramta mana aljanna dan daga cikin mafi girman haƙƙi shine haƙƙin miji akan mace da haƙƙin mace akan miji alaƙar aure da hukuk nasa malamai suka ce shine kaman a ce bafaje ya haifi sarki ai babbar magana ne shi auren ga mutane da yawa sunna ne amma daga mutum kuma yayi aure sunna sai ya zama akwai haƙoƙi na farilla sun kai 50 ko 100 a kansa dalilin yin sunna guda daya ciyarwa wajibi ilmantarwa wajibi muhalli wajibi tufatarwa wajibi magani wajibi yi mata nasiha wajibi kula da addininta wajibi kula da mutuncinta wajibi ware lokaci nata wajibi zama tare da ita wajibi not only that kusantuwa zuwa gare ta wajibi duk waɗannan ababen wajibai ne dalilin aikata sunna kwaya daya zama da iyalai ga koda hadisi na Malik bin al-Huwairi radiyallahu anhu tafiya yayi irin yadda yau maza za su yi tafiya mutun ya watsar da iyalinsa yayi tafiya yaje wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna wajen wata guda annabi ya ga zaman sa yayi ba sai ya ce Malik bin al-Huwairi irji'u ila ahalikum fa aqimu fihim fa allimuhum wa muruhum kuma wurin iyalanka ka zauna a cikin su kar ka zo jina nan kawai ka zauna ku rika tsaye da sallah a cikin iyalanku not only that ku rika zama tare da iyalanku yace kuma ku rika ilmantar da su kuma ku rika umurtar su da bin Allah annabi ya kori sahabi daga majalisin sa yace ya koma wurin iyalansa
wannan duka me yake bayyana mana satisfaction a aure dole ne maza da mata mu gane cewa ba ya kare baki kudin cefai bane ko kuma ke ya kare ne kawai kadai ki dauka cewa miji ne eh sai ya bukatun da je kusa da shi wannan ba shine kaida ba hatta abinda zaki ki faranta masa rai wajen sanya kaya tufatar da kanki duka ana samun satisfaction a ciki kuma ba ke kadai ba shi ma haka ya dace yayi don mafiya yawan mu maza ba ma gaye sai zamu fita waje wani inda aka ga yayi gaye daga ya an wuto da kaya za a saka an aje to yaro zai fara cewa baba zan bika saboda shi ya san yaro ba a wanka ai gaye a zauna a gidansu su ma iyaye matan da dama haka ne wata inda kawai ta yi gaye to anguwa za a fita wadannan su ne ababin da za mu gyara duka mu samu satisfaction gyara su ba mustahabbi bane ko sunna wallahi alazim wajibi ne in kuwa ba haka ba a yadda muke handling issues na aure zai zama sanadiyar shiga wutan mutane da yawa in our society ba aljanna ba don duk haƙƙin da mutum ya taƙiye Allah zai tambaye shi sai point na biyu a cikin koshoniya naku da na gani da data analysis shine magana akan extramarital affairs extramarital affairs yana da idan na fahimce ku da kyau bisa ga abin da ya dace a fassara shi da shi shine mu'amala da miji yake yi a waje ya bar iyalansa a gida musamman mu'amala ta sabon Allah ko mu'amala da mace mai aure ke yi da wani namijin da ba mijinta ba wannan iya daga cikin mafi girman kaba'irai a musulunci miji yana da aure ya je yana fasikanci da wasu mata ko mace na da aure ya zama tana fasikanci da wasu mata babban abun da wasu maza babban abun da ke kawo wannan challenge shine idan ba a samu satisfaction na farko ba to dole extramarital affairs ba za ku fita daga gare shi ba ko da ba a yi ba mutum imanin sa ya hana shi ko imanin ta ya hana to dole kuma ta rayu ko ya rayu cikin physical and psychological trauma dole idan mutum yana cikin damuwa da bai san yadda zai magance ta ba ko tana cikin damuwa da ba ta da solution wajibi mu sani cewa addinin musulunci babu addinin da ke protecting rayuka a duniya irin sa amma ga duk namijin da ya fita a gidansa ya je yi zina ya saba wa Allah ko matar da ta fita a gidanta ta je ta yi zina ta saba wa Allah zunubin ta hukuncin ta a musulunci shine a kashe ta in namiji ne a kashe shi wannan shine hukuncin Qur'ani Ali ibn Azab ne manzon Allah ya jefe al-ghamit ya jefe al-makhzumiyya dukkanin su dalilin zina jefe su tare da tausayin da yake yi zamanin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da aka samu wani ya taba yin aure yayi zina sai yace zamu masa bulala 100 da Qur'ani saboda Qur'ani yace fajlidu kullu wahidin minhumma 100 jalda kowanne daga cikin su kuma sa bulala 100 yace zamu musu bulala 100 da Qur'ani zamu jefe su da sunna saboda sunna ta ce a kashe su saboda hadisin Muslim yace as-sayyib was-sayyiba 100 jald war-rajul wato saurayi da budurwa bulala 100 da kuma jefewa duk wanda ya taba yin aure ko da na kwana 1 ne matukar a auren ya kusanci iyalinsa ko ta taba yin aure ko da na kwana 1 ne matukar a wannan auren ta kwanta da mijinta ta ci sadaki to ko da bayan mutuwan aure duk wanda yayi zina hukuncin kisa ne akan sa musulunci wannan shine abin da addini ya karanta an abin da yake da takeici a yanzu shine ana samun waɗanda shekarun su ma yaja suke yin zina duk wanda ya haura shekara 40 fa 40 years a ka'idar musulunci gangarawa yake don rayuwar dan adam na kama da law of diminishing return haka mutum yake tashi yana girma har ya kai shekara 15 zuwa 40 yana maintaining pace din sa daga 40 years daga mutum ya ƙara kwana ɗaya 40 years to gangarawa yake dukkan organs din jikinsa sai dai su rage karfi ba su kara ba to akwai abun tashin hankali ga wanda ya bawo shekara 40 yayi zina hadisin Muslim annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yace akwai wasu mutane guda uku salafatu la yukallimuhumullah wala yanzuru ilayhim yawmal qiyama wala yuzakkihim walahum adhabun alim yace mutane uku Allah bai musu magana Allah bai kallon su kuma suna da azaba mai radadi sahabbai suka ce su waye yace na farko shekhun zani wanda ya manyanta yake zina ko wacce ta manyanta take zina ba wai zina halal bane amma aka samu ɗan shekara 20 ko ɗan shekara 20 yayi duk da zunubi suka yi kuma akwai bulala 100 a kan su na punishment bayan nan a kore su a gari na shekara 1 not only that in mace ne ba za a kore ta ba saboda tsoron me zai faru gaba sai a kai ta gidan yara kulle ta shekara guda bayan bulala 100
to in su sun yi maybe akwai dalili to yayi ga wanda ke da iyali a gida yayi zina ko kuma matar da ke da miji ta je ta yi zina saboda rashin satisfaction kullun hikimar shedan ne abinda Allah ya halattar mana sai mu rena shi abinda Allah ya haramtar mana sai zama shi yake burge mu wannan hikimar shedan ne kullun yana kokarin annabi ya zo ya halattar mana da halal yushillu lakum at-tayyibati wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith shedan yana halattar da haram akan harsunan shedanu wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi al-kadhib إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون صدقا شر شيئا ان سي رika gamsar da mutun da na waje akwai wani bawan Allah da yabal wani labari tambaya yi mini yace Allah ya taimake shi bai zina ba a taimaka masa da addu'a ya da godiya ga Allah yace abin da ya faru shi bai taba sha'awan yayi zina ba amma yakan je Abuja to bisa ga dabi'ar dakunan Abuja zai wahala mutun ya je babban hotel irin su Hilton ko irin su Sheraton ko irin su Valencia da makamantansu mutun ya zauna a wurin karo bata zo dakin ba kana daki za a yi nokin gofa ka dauka ma'aikatan hotel ne ko labu sai ka bude kuma sai ta ce tana so ta shigo ta kwana da kai wannan ruwan dare ne ruwan dare ne wannan in dai mutun na zuwa yace ya je ya kama daki ya fito sai ya ga mata na ta wulgawa sai ya ga basu masa ba sai ya ga wata ta wulga sai ta bashi sha'awa sai ya ce to wannan kan za a yi da ita yau sai bata su gina wato sallaman sheda ta zo ta tana zuwa yace su je daki ta abinci suka je daki suna zuwa daki yace sai ba ta koda ta shiga ban daki ta shiga ban daki wai za ta yi on dressing kanta da cire kayan jikinta yake yana zaune a falo yana kallon ta daga cikin ban daki a inda yake zaune saboda ta gamsar da shi yace abin da ya burge shi da ya ganta na farko akwai gashin kanta na biyu da halittanta a kirjinta da kuma bayanta yace wannan abin sai ya ji hankalinsa a daidai lokacin yace tana shiga ban daki kan nan da ya ba shi sha'awa wannan gashin ka yace sai ta rike gashin haka da ta yi haka yace sai ta kwabe sai ta aje a gefe yace sai ya ga kan nata kamar na fatalwa ne na biyu kirjinta da ya ba shi sha'awa yace wallahi ta gari cire rigarta da ta sa hannu sai ta kwabe ashe roba ne tana kwabewa yace sai ya ga kirjin kamar balambalan ba huramar iska ba bayan da ya gani ya ba shawa da ta sa hannu da sadaka sai ya sauka kasa duka biyu sai suka zube yace da ya ganta a halittar ta sai ya ga ko albashi ake ba shi a wata ya rika kuciya ne ta ba zai iya ba sai fita ya gudu a guje to daga nan sai ya fahimci ashe duk matan da ake gani akan layin nan na ciwaciwa ne wallahi ba yabon ku nake ba matan mu matan musulmai sune original mata duk abin da ka gani a jikin su haka Allah ya halitta babu ciwaciwa a jiki ba sa ƙara gashi ba sa wani abu don su ji hankalinka abinda Allah ya halice su haka suke shi yace ita wannan matar da da yaga ta wulga ya dauka ba ta ci shekara 18 ba amma da ta shiga da cire kayan yace sai yana ga ta ba shekara 50 baya shi yake fahimta daga nan idan ya zauna san da yake kamar zai tafi in yana zaune haka a cikin jama'a bakin hanya sai ya ga mace ta wuce tana da fiya kamar kaguwa tsirara tsirara sai ya ce kai gashin ƙarya ne gashin ƙarya ne haka ya zama kamar mahaukaci shi da kansa yake magana a ce ya Allah ya ce wallahi gashin ƙarya ne ni na ga wata ta cire duk ƙarya suke yi idan ya ga girjin sai ya kira abun ya ce shi ma na ƙarya ne shi kada yake yi har san da aka fara kokarin sau lokaci Allah ya yi abun ƙarya ne ko sai ce ƙarya ne matan mu su ne asalin mata original duk abun da ke jikin su haka Allah ya halitta wajibi ne a matsayin ka na mai gida ka tabbatar da duk matar da zaka nema a layi in dai ta amince ta bada kanta a layi yana tabbatar maka da Allah darajarta bai kai 1% na matar ka dake gida ba bai kai kashi ɗaya cikin 100 darajar ba to wannan ko mota ce aka ce kowa yana shiga motar ya je ya tafi yawo ai motar ba ta kwari yau idan mutum da ya sayi mota yake shiga sai ta yi shekara 5 ba matsala amma idan aka ce ainihin utility car ne ta gida dan mai gida zai dauka mai gadi zai dauka direba zai dauka kowa zai shiga cikin ta a shekara dai shike nan za a yadda ita an gama da ita to wannan fa sune matan da ke layi yadda kai za su baka sha'awa direban kamar yana da ikon ya je bada kudi ya kwanta da su masinjan ka yana da ikon yin wannan yadda wanda zai sa zunubi ya sa Abubakar ya je ya kwanta da su haka Kristo fa zai je ya kwanta da su to menene abin sha'awa wadanda suke mazinata hatta kudin da suka samu dalilin zina
mace ta bar gidan miji ta je ta yi zina ko ƴan mata su je su yi zina ko saurayi ya yi zina ko miji mai aure ya je ya yi zina manzon Allah yake cewa kudin da ake bayarwa da kudin da ake karba cikin hadisi na Muslim yace shine mafi sharrin kudi a rayuwa wannan kudin cin su haramun ne ko kyauta aka ba wa mutum ya ci haramun ne mazinata a barzakhu ma azaba ake musu yanzu ba a je duk wanda ya mutu bai je filin kiyama ba hadisi a bukhari annabi tsira da aminci sabbata gare shi yace mazinata maza da mata a barzakh duk wanda ya mutu ya je barzakh ana sa su cikin wani abu ne mai kama da oven yadda muka san tukunya haka ake sa su wanda kasan na da fadi manzon Allah yace saman azuke yake kasa kuma wuta ne take ci wutar za ta dafa su ta tafasa su a cikin ruwa ruwan nan idan ya tafasa su ya tafasa su za su haura sama idan suka dan hauro fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi yace suna haurowa ba za a bari su zubo su fito a ciki ba sai wutar ta kwanta sai su kara komawa kasa haka ake ci gaba da musu azaba har gobe kiyama ga fitintunu irin na zamani ga irin HIV AIDS yanzu ana cewa wai kabari aba assalamu alaikum ba kabari hello in kika ce assalamu alaikum ai alheri ake yi to shi wanda ya dauki cutar HIV dalilin zane ya tafi kabari ai shi da hello zai je shi wanda ya je da assalamu alaikum ai yake kyawun zuwa wanda aka same shi a kabari mala'iku suka ce masa assalamu alaikum ai yayi nasara so ba kabari assalamu alaikum ba kabari hello don haka wajibi ne maza su yi hakuri su hakurta ga matansu mata su yi hakuri su hakura da mazansu waɗanda ba su samu ikon aure ba maza da mata Qur'ani yace musu waliyastafi alladina la yajiduna nikahan waɗanda ba su samu ikon yin aure ba su kame har yaushe hatta yughnihum Allahu min fadlihi har zuwa lokacin da Allah zai musu baiwa da samun falalarsa wajibi ne a kame a yi hakuri dukkan abin da muka gani a cikin sabon Allah to cikin abin da Allah ya halattar mana muna da wanda yake shi yawa yafi shi dadi shi a kuma duk inda ba a yi satisfying juna ba to abun farko ya dace mu gyara wannan shi zai solving problems insha Allah na extramarital affairs matukar namiji mai imani ne zai haƙura da iyalansa ko iyalinsa haka matukar mace mai imani ne tana iya haƙuri zuwa ga mijinta rayuwa akwai jarrabawa mai iya yiwa ne a wani zangon rayuwa wani ya samu rashin lafiya to a yi haƙuri da juna akwai lokacin da Allah zai bada mafita insha Allah ta'ala idan jinya ne akwai lokacin da Allah zai bada mafita sai issue na uku magana akan on marriage shine akan rashin aure yau muna da samari da yawa da ke buƙatar aure muna da ƴan mata da yawa da ke buƙatar aure muna da zawarawa da yawa da suke buƙatar aure a cikin societies da muke rayuwa cikin su amma ba ai auren ba me dalili saboda dalili na farko shedan ya zo ya gitta su maza sun saka wani conditions sai namiji ya ce ba zai yi aure ba yanzu sai ƴar mata sai ƴar wani saboda yana ga ƴar wani dalilin ta zai iya samun jari ita kuma ba za ta yi aure ba sai wane sai ta samu honorable kowa na mai wasu siffofi wannan yana daga cikin matsalar da muke samu a yau na biyu mu sani na farko cewa mafi the most honorable person a wurin Allah ba shine wanda ke da kujerar mulki a duniya ba matukar mulkin babu imani most honorable person a wurin Allah ba shine mai kudi ba sai dai in kudin akwai imani ba shine mai sarauta ba sai dai in sarautar akwai imani the most honorable person a wurin Allah shine mai takawa shi yasa Allah yace inna akramakum indallahi atqakum the most honorable of all of you is the one who fears Allah duk wanda yake da takawa a zuciyarsa to shi yake kowa daraja a wurin Allah kuma shine mutum mai mulki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala daka dole mu cire wannan mentality na tunanin mai wane rige a duniya balle ma irin mulkin duniya da yanzu tun a duniyar ma sanadiyar halaka ne balle a lahira mutane nawa za su yi mulkin a duniya su tsira ba su wuce 1% ba in sun kai kuma mulki da kuɗi ai duka na Allah ne babu wanda aka haife shi da wannan a duniya aka samu sannan babu wani wanda yake da peace agreement ko wani agreement da Allah ya har ya koma zuwa ga Allah ba zai yi kuɗi ba yi ne na Allah in ya ga dama ya ba wani in ya ga dama ya hana wani kuma da wanda aka bawa da wanda aka hana jarabawa ne wanda aka bawa bai zama yafi wanda aka hana ba wanda aka hana bai zama yafi wanda aka bawa ba don annabi mutsira da aminci sabbata gare shi yace Allah yana bada kuɗi ga bawan da yake so da ma bawan da Allah baya son sa yace amma Allah baya bada imani sai ga wanda yake so issue na biyu daga cikin abubuwan da suke kawo matsala a aure a yanzu shine tunanin matasa da cewa sai mutum yayi kuɗi
dole mu amince da cewa babu wani yarjejeniya da muka yi da Allah cewa za mu yi kulli shi. Idan mutum yana ya kai gaba da zuciyarsa bata mutu ba, shari'a ta bashi daman yin aure ko da bai da kuɗi, matukar zuciyarsa bata mutu ba. Cewa kana da BSc ko BTech ko kuma MSc ko PhD a musulunci bai zama condition na ba za ka yi sana'ar kasuwanci ba. In dai zuciyarka bata mutu ba, ya halatta a musulunci ka je kai duk sana'ar kasuwanci don kai aure ka zo karshe ka kiyaye mutuncinka da na iyalinka. Amma yau matasanmu da musulmanmu musamman ƴan boko girman kai ya ɗebe su, sai mu rika tunanin iya da digiri ai ba zai aikin kasuwanci ba, sai dai aikin office. Ofishin ma sai mai siffa kaza da kaza. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu iya da first class certificate na aljanna, duk duniya babu certificate da ya kai wannan daraja. Iya cikin al-ashara al-mubashshiruna janna, mutane goma da tun a duniya Allah ya duba zuciyarsu ya ce su ɗan aljanna ne tun ba su mutu ba. Amma duk da wannan certificate ɗin ya je shi ya tsaya a gindin rijiya yana jan ruwa a rijiya wa bayahudiya tana bashi duk guga ɗaya dibino ɗaya, da haka ya tara abinci yake zuwa yake ciyar da iyalansa a wani zango na rayuwarsa. Iya da fasa certificate na aljanna, kuma a gidansa ƴar annabi Muhammad ne tsira da aminci sabbata a gare shi na Fatima radiyallahu anha. Idan sahaji zai irin wannan aiki, me zai sa girman kai ya hana wani musulmi a yau ya je aiki na kasuwanci rufa kansa iyali ya rufa kansa asiri? Duk fa BSc, BTech, MSc, PhD, wallahi ladan in ba aljanna muka shiga ba, duk hayaniya ne da bankawara, ba su da amfani. Me amfanin su in ban bi Allah mun shiga aljanna ba? Ba su da amfani. Wannan kissar Ali ibn Abi Talib cikin sakon An-Na'im la yudraku bin Na'im na Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni. Daman sakon shine ba a taba samun ni'ima a cikin ni'ima ba. In dai mutum ce zai aure, daman sai hakuri da juna, yayi hakuri da rayuwar da zai samu kansa a ciki. Akwai lokacin da Allah zai cire shi a cikin wannan hali din, saboda fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Babu yadda za a yi kunci daya ya rinjayi sauki biyu. Lan yaghlib al-yusru, lan yaghlib al-usru yusrain. Kunci dai bai taɓa rinjayin sauki biyu ba. Sau biyu Allah ya kira sauki, cewa duk abin da ya tsanani akwai sauki a ƙarshe. Akwai sahabi da ya zo majalisin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi kawo kissa hadisin da Bukhari. Wata mace da ta samu manzon Allah ta ce, manzon Allah ka aure ni. Annabi ya kalle ta sai ya shiru bai ce a'a ba. Ibn al-Qayyim ya ce bai ce a'a ba, saboda in ya ce bai santa to ya kashe mata kasuwa, ba wanda zai aure ta, saboda siyasa sai ya shiru. Wani sahabi na gefe shi sai ya ga kawai ta masa yadda yake bukata, da ita za a ji. Ya ce Annabi, in baka so ni ina so. Annabi ya ce ka je ka gida ka kawo sadaki. Ya je gida ya duba ba abin da zai kawo na sadaki, bai mallaki komai ba. Ya dawo Annabi ya ce masa, walau khataban min hadidin, ko da zoben karfe ka je ka bata a sadaki. Ya je ya duba ya dawo ya ce Annabi, ban samu zoben karfe ba. Sai ya ce Annabi, sai dai ina da wando, zan ba ta kafar wando ɗaya na rike kafa ɗaya. Annabi ya ce, to in ka sa wannan ya za ta samu kafa ɗaya? Ai bai yi ba. Sai Annabi ya ce masa, ma za hafista min al-Qur'an, mai ka haddace a Qur'ani? Ya ce, hafista suratul al-Baqara wallati taliha, na haddace suratul al-Baqara da wanda take binta ita ce Ali Imran, ba ma aran ba bane, Baqara da Ali Imran ne haddace. Sai Annabi ya ce, ka je ka karantar da ita ayoyi goma a wata riwaya, aya 20 a matsayin sadakinta. Da wannan malamai suka ce, idan tara kuɗi condition ne na aure, yaya za a yi Annabi ya aurar wa mutumin nan da bai da ko zobe da zai ba a matsayin sadaki? Zobe ba na gold ko na silver ba, a'a, zobe ne na ƙarfe amma bai da shi. Wandon ma ba biyu ba ne, wando ɗaya ne. Wa ma a zalika ya ce, kafa ɗaya zai ba ni riƙe ɗaya. In da wando biyu ne, ai da ce bari in ba ta wando ɗaya a matsayin sadaki riƙe ɗaya. Don haka abu condition na aure shine, na farko mutum ya zama lafiyayye, na biyu ya zama musulmi, na uku ya zama mai hankali, na huɗu ya zama zuciyarsa bata mutu ba. Idan zuciya bata mutu ba, mutum zai iya zuwa ya nemo halal, zai iya yin dukkan wani aiki don ya rufa wa kansa asiri. Wannan shine condition na aure. Kuma wajibi ne mata a rage kyale-kyalen rayuwa. Arziki na mai kuɗi ko mulki na mai kuɗi a nan mutum, wannan jarrabawa ne ta Allah. Me iya yiwuwa ne ki aure shi ya talaka, Allah ya baku kuɗin tare? Babu matar da ta more miji kamar matar da ta aure shi iya talaka suka yi kuɗi tare, ta fi kowa morewa. Kuma bai isa mata gori ba, don ya san ba yi da komai ta aure shi, kuma duk alfaharinsa bai isa mata ba, don lokacin da ta zo haƙuri ta yi da shi. So because of this, wannan ko ba iya bayyana cewa wanda yake da kuɗi ko wanda Allah ya bashi mulki, in dai iya da takawa a kyamace shi ba, a'a, bai dace a ƙi shi ba. Da sharadi ya zama kuɗin akwai tsoron Allah a ciki, ya zama mulkin akwai biyayya zuwa ga Allah a ciki, a wannan hali ba za a kyamace wannan ba. Ko da ko
ya wayi gari yana da wadannan nemomi ba za a kyamace shi ba, shikenan sai amar fatan alkhairi. Amma wannan kudi ba shine condition na aure ba. Abinda hadisin Tirmidhi da Abu Dawud ya gaya mana a matsayin condition na aure iyaye mata, manzon Allah cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, duk wanda ya zo muku neman aure da kuka yadda da dabi'arsa da addininsa to ku aure shi, in dai kun yadda da dabi'a da addini to ku aure shi. Idan wa illa annabi ce in ba haka ba takun fitna fil ardi wa fasadun kabir, matukar ba a yi auren mai addini da mai dabi'a na kwarai ba to za a samu barna a bayan kasa. Idan mace ta shi yin aure, dabi'un miji, kasancewar miji mai dabi'u na kwarai, mai halaye ainihin mai halayen karamci a wani lokaci ya fi iliminsa na addini ma muhimmanci. Saboda a duk zaman da kewar aure babu abin da yake kwaliti da ke kawo zaman lafiya kamar ɗabi'u na kware. Akwai wanda yake da karatu, in karatun zamanin ne ya yi har masters, in karatun addini ne ya dan karanta wasu ayoyi da hadisi a Qur'ani ya sani, amma zai iya zagin mahaifinki, zai iya dukanta, zai iya mata baƙar magana, zai iya mata zagi irin na yan tasha. Me dalili? Saboda bai da ɗabi'a. Saboda muhimmancin ɗabi'a, manzon Allah ya ce idan mutum ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, ɗabi'u na miji haka ɗabi'u ga mace su ne a sami miji mai tausayi, miji mai kunya, miji mai gaskiya, miji mai riƙon amana, miji mai kawaici, miji mai sadar da zumunci, miji mai zaton alkhairi, miji mai yafiya, kuma su ne irin qualities na mace. Wanda yau yana daga cikin abin da mata suka rasa shine kunya, sai ɗan kaɗan da Allah ya kare. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadithin Sahihul Jami, yace al-haya wal-iman qurina jami'an fa idha rifi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar, yace da kunya da imani inji annabi an daura musu aure. A duk zuciyar da aka rasa ɗaya to ɗayan na guduwa, duk zuciyar da aka ɗauke kunya a cikinta annabi yace zuciyar babu imani, haka duk zuciyar da babu imani to kunya ba ta zama guduwa take. Don haka kunya da imani Hassan ne da Usaina, ko kuma Hassan da Usaini, ba sa zama ba tare da juna ba. Wajibi mu zama masu kunyar juna. Amma kunya kuma ba wai tsakanin miji da mata ba, a lokacin da suka keɓanta wannan addini bai karantar da kunya ba. Amma a mu'amala ta rayuwa wajibi mace ta zama mai kunya, miji ya zama mai kunyar surakaransa, mai ladabi zuwa gare su, mai kyautar magana zuwa gare su, mai sanin ya kamata, mai kawaici, wanda yake rintsa kallo a gabansu, wanda bai zuwa gabanin surakaran suna kafa har kujera ya zauna. Wannan shine irin mijin da ake bukata. Amma akwai mijin da yake daukar hatta iyayen matarsa a matsayin kamar wasu abokanansa ne, yadda zai zagi wani in ta bata masa rai, haka zai aika da makaman kare dangi kan iyayenta ya ci mutuncinsu. Wadannan ababe idan muka magance su, insha Allah za a samu karancin matsalar rashin auratayya. Wajibi mata ku sani cewa babbar matsalar da kuma ba kwa so a taba shine issue na polygamy, wanda yana nan a nan gaba. Wani lokaci dole sai an yi handling dinsa, kuma ake iya magance matsala na on marriage. Yin aure a musulunci a ka'ida ba ana aure kawai don sha'awa na namiji bane, tare da cewa mafiya yawan maza kuma dan wannan din suke yi. Amma a tsarin addini ba ana yin aure don bukatuwa na halittar namiji bane. A ka'ida akwai dalilan da ke sa aure, daga cikin mafi girma shine akwai yin aure don tausayi. Yau adadin mata, population na mata yafi na maza a duniya. Kasa ɗaya ce a duniya a yanzu gaba ɗaya, statistically a duk duniya kasa ɗaya ne adadin maza yake na mata. Wace kasa ce? Ita ce kasar India. Dalili su kuma suna iya yin scanning a je a duba mace in ta yi ciki. Duk cikin da aka ga mace za a haifa, ba sa yadda haifa za a je a yi abortion ɗin cikin, ko za a cire shi da ƙarfi. Termination of pregnancy, dole za a je a yi termination. An samu a duk shekara suna lalata cikin da mace ne a ciki, a duk shekara suna lalata cikin da baya gaza miliyan 4 zuwa miliyan 5. Wannan shine kawai dalilin da suka yi termination na pregnancy na haihuwar ƴaƴa mata. In banda India, duk duniya babu kasar da a yau statistically ya bayyana cewa lalle maza sun fi mata, su ma ga dalilin. To ana yin aure don tausayi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yace man la yarham la yurham, a hadisin Bukhari, wanda bai tausayi Allah baya tausaya masa. Matan nan da muke da su sun fi maza yawa. Yau idan kowa ya auri mace da ya zama da ita, dole sai an samu adadin matan da ba mai auren su. Shi mijin ba zai iya gamsar da iyali ba, ta san mijinta zalimi ne, in zai auren ba ta so don zai zalunce ta. Shi kuma ba zai auren wai don tausayi ba, yana son ya auren ne kawai don jin daɗin rayuwar duniya. A wannan yasa ba a samu agreement tsakanin miji da mata.
inda mace na da yakinin mijinta adali ne ba zai zalunci ba. Na biyu, ta tabbatar da cewa auren nan zai dan tausayi ne ba wai dan ta gajiya ba, tarar cewa bata gajiya din ba. Zai ƙara auren to wannan zai rage karfin kishin kashi 90 cikin 100. To amma zargi da ake na ba amince da zai adalci da sanin ya kamata ba shi ke kawo da ba. Lokacin da musanna ya rasu a filin yaki a zamanin sahabbai, Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya gama tarsa sai ya tambaye ta, yace ina son ki da aure bayan ta gama ta gaba. Tace me yasa kake so ka aure ni? Yace saboda da nauyin ki na kan mijinki, jarumi ne ya mutu a filin yaki, nauyin ki na kansa, yanzu da ya rasu sai nauyin ki ya dawo kanki, ni buri na a rayuwa shine nauyin ki ya bar kanki ya dawo kaina. Kin ji jarumai maza kenan, ba wai wani abu yake sha'a ba, a'a nauyin ne yana ga akwai abun tausayi, a bar responsibility ta akanta, iya so ya dauko ya dawo da shi kansa. To yau mazan mu ne da yawa sukan ma bar responsibility matan gidan akan matan ne ba akan su ba, ita ta gidan ma responsibility bai dauka ba balle kuma wanda take layi za ta shigo da. Dalilin wannan sai ta amince da shi, sai ya ce ina son ganin fiskar ki, sai ta bude fiskar ya gani. Wannan fa shine irin manufofi na yin aure, akwai tausayi. Yau idan da za a rika yin aure don tausayi, ga wance mai addini da kamun kai, bai dace mu batta alayi shedan ya yaudare ta ba, a'a ga wance babanta mutumin kirki ne, yanzu ya rasu ya dace a rufa mata asiri. Wance ai mahaifiyarta mutumiyar kirki ne, bai dace a batta haka ba, ya dace a tausaya mata, a aure ta, a zauna da ita, to sai kiga al'umma ta zauna lafiya. To yau aure don tausayi yayi karanci, mafiya yawa kawai ana yin aure ne don wane ne babanta, sannan yayi kyan halittar ta yake. Matan da yawa suna aure shi mijin wane ne, me mallaka, me kujerarsa, ko kuma me da me mallaka na kadara, idan yazo hira ma da me yake zuwa. Wannan ababen sai muka mai da waɗannan material abubuwa sune backbone na aure, wannan yasa auren da yawa baya iya yiwa. Amma inda zamu mai da aure zuwa ga kan yadda shari'a ta karanta, dan magance matsaloli da yawa. A yanzu ko auren za a yi, idan ma kayan auren ne sai an tambaya, wata zaka je kuma kai auren kamar na tausayi kana mutuntawa, idan ka kai sai a ce yarwa ta gaza, ai yarwa ne akwati mai taya bakwai, aka ita ka kawo mata guda biyu, to ya za ka guda biyu, ai bata gaza yarwa ne ba, yar gidan Alhaji Falala ai akwati bakwai aka yi. To a haka kuma shedan sai ta kawo wasu bidi'o'i da za a wajabta, kuma a gagarayen auren, kuma kafin a yi ya gama tsinewa zuriyar ta albarka, ta gama tsinewa nasa, duk an gama Allah wadai da juna. Kuma gashi waɗannan bidi'o'in fa jama'a ina yau ta faɗa mu, ba mu kai mu aiki da su ba. Ba ni san cewa wani lokaci bidi'a ya halatta mutum ya yi kayan aure idan ina da damar yi, wannan yana da kyautata wa iyali, amma kar mu ɗauki cewa shi ma rukuni ne ko sharadi a cikin sharuɗin aure. Amma in mutum ya da dama ya yi, wannan ya yi kyau a musulunci, don ai ba wani za ta ba za ta zo gidan ta yi aiki da shi ne, wannan babu laifi, abu ne mai kyau, abun yabawa ne. Amma laifin shi ne mu mai da shi condition na aure. Kuma yanzu a Fatima tayar nan da ake ta yi, nakan ce mu fa a Najeriya mota ma hanya bai shi da balle a Fatima tayar. Ga duk wanda suka saba zuwa Europe a cikin ku da manyan developed countries a duniya, za mu ga akwai hanyar mota, akwai hanyar mai tafiya da kafa da akwati, inda mutum zai rika jan akwatin ko ma trolley, mutum zai je shopping din sai dauko trolley ya ja wajen kilomita 5 har gida bai sauka kasa ba, saboda ba inda ba kwalta. To mu a kasar mu mota ma bata samu hanya ba balle kwalta, balle ke akwati mai taya, shi fa akwatin ba an yi dama dauka akai bane, a duk duniya Afirka ke dora shi aka, duk duniya ba a sa shi akai dan ba na kai bane, saboda jansa ake da tayarsa. To mu kuma ba mu kai ba, mota ba ta da kwalta, ba ta ishe ta ba, sai a yi akwatin gata, yi kuma sai a dauko shi akai, waye ce akai ne. Idan aka nuna ku a CNN ko a BBC, wal duk za mu tashi a aiki, mun zama kauyawa. Kuma a hakan fa akwati mai tayin, yau idan wani zai tafiya Dubai ko ya je UK ko America, ya sabo akwati mai fuka-fuki, to daga ya kawo idan wani next month zai aure ya kai akwati mai tayin, an daina yansa mai fuka-fuki yake yanzu. Wanda daga an yi zai tashi je gidansu amarya da kansa zai tafi abunsa, shi ne matsalar. Kuma mu mai tayan ma ba mu kai ba, amma yanzu sai mu ci za mu wuce shi, ko wani ya samu akwati mai remote control wanda ma za a ke buru a rufe, sai da ce to ita ma irinsu za a yi. Waɗannan su ne irin ababen da Allah bai ɗora mana ba, muke ɗorawa kanmu, suke hana mu yin aure ɗin. Allah ya ba mu mafita. Matsala ta kudu daga cikin matsalolin da kuka bani a rubuce shi ne matsala ta drug abuse, wato shan intoxicants. Sau da dama frustration shi yake sa maza da mata shaye-shaye, tare da cewa shaye-shaye haramun ne a musulunci,
dangane da intoxicants a musulunci abinda Allah ya haramta ya kunshi abinda ake sha na ruwa ko na kwaya. In fact islamically hatta cin goro ba ma cewa kai sai haramu ne amma ba a goyen bayan sa saboda akwai nicotine a ciki kuma quantity da ke cikin sa har yafi na taba yawa. Da wannan malaman musulunci da yawa ba su cewa cin goro haramu ne amma ba sa ba da goyen bayan karkashin sa saboda Allah bai sanya maganin wannan al'umma cikin abin da ya haramta mata ba. Dukkan abin da yake taba hankali ko ya bugar da hankali ko ya tafiyar da hankali a musulunci haramun ne. Shi yasa Allah ya gaya mana innamal khamru wal maisar wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamr wal maisar wa yasuddakum an dhikrillahi wa an salah fa hal antum muntahun. Abun sani kadai Allah yace innamal khamru lalle giya wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan muhallu shaytan kan giya muke magana saboda garancin lokaci. Allah yace giya aiki ne na shaytan. Tai ba sa ji na a baya ko tai ba zai ci gaba tunda akwai manufar da yasa ake like me switch off. It's off. It's on ko it's on. Ana specific one ba mic ba kamata ci wannan ba kamata ci duka ba ba turan bane wannan ba sa ka ci wannan biyu ne ha da control ne kuma ka daga ni awa dai ko awa dai ne mu ina kan nan nawa ne yanzu a cikin koyin second na hudu ne ko drug abuse ko okay mu biya dai ko ina je kan kira je cin abinci ko kan da shi ha ai ba mu mai yin shi nan dai ki mun ga mun je cin abinci a gida da mai ko kuma shi kan da shi insha Allah. To sai bayan la'asar insha Allah. Haka ne, ba kuma yana. Ai, in an gama yau shi ke nan ko za a ci gaba haka ne kawai don? Eh, bas bismillah bari insha Allah. Doctor, shawari na kada a bada kofar barna an ce mata su rika zuwa suna samun Malam Abdulrahman tunda shi ba likita bane kuma ma'aikacin gidan radio ne. Shawarin da muke barwa a nitsa ka samu dama dai ka sayi wani sim guda ɗaya da za ka ba su musamman na wannan sim ɗin. In ka zama free kawai sai ka bude ko da a basu awa ran Lahadi ko da awa ɗaya ne da zaka iya warewa sai ka kunna sim din sai su sai tambayan su time line sai ka kashe ko ka cire shi a handset din kawai a samu wani sim guda ɗaya dan wannan. Amma in aka ce yawa in aka ce su same shi za a bude on necessary abubuwa kuma za a kawo abubuwa na fitintunu da ba za a ji daɗi ba shi za su yi ta wahalar da shi suna zuwa gidansa da wajen aiki ɗaya na biyu mace ta rika zuwa wajen namiji ba likita ba kuma ba wani malamin da zai kanta da ita ba akwai buɗe ƙofa na ɓarna da za a sa shi a damuwa. So mutuncinsa namu ne duka. Yawa so ina ga hakan zai fi sauki in aka samu sim kawai wannan sim din in ga gama sai ka cire shi shikenan ya fi sauki ran da ba ka da fari sai ka hakura. So wannan ba karamin aiki bane na lada kuma kai wannan Allah zai iya yarda da kai ya biya ka da gidan aljanna wanda haƙƙi ne mai contributing wa addinin mu to our field. So Allah ya baka ikon yi Allah ya taimaka. Jazakumullahu khairan alhamdulillah amin insha Allah ga.
To alhamdulillah. Naam. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Yayi. To bismillah ta zaha. Ba wa cikin ta Allah ya sa wannan ya zama alkhairi. Muna magana akan matsalar ta drug abuse. Mafiya yawa frustration da damuwa da shiga kunci babu solution yake kai mata da maza da yawa zuwa ga shaye-shaye suna ga wannan zai dan ba su relief na abun da ya dame su shan dukkan wani abu ba wai giya ba dukkan wani abun da ke taba hankali na kwaya ne ko na ruwa ake sha ya kunshi giya da kuma kwayoyi da yawa da ake sha a musulunci haramun ne Allah ya ce shedan ne yake sa mu rika shan wannan dan ya hana mu ambaton Allah duk wanda ke shan intoxicants namiji ko mace dole za mu samu a cikin sallarsa sai an samu jaraba ko sallarta sallarsa da adaminsa sai an samu tawaya karatun addinin sai an samu tawaya mu'amalarsa da mutane sai an samu tawaya dan hankalin su na tabuwa a mafi saukin hali shine mutum yayi dogon bacci wannan haramun ne a musulunci punishment da irin waɗannan ababe na farko hadisi da ya inganta cikin as-silsila sahiha annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yake cewa kullu muskirin haramun wa kullu muskirin kham dukkan wani abun da ke taba hankali intoxicants gaba daya haramun ne kuma dukkanin su suma giya ne ita giya ba wai sai an rubuta alcohol ba dukkan abun da yake taba hankali a wannan hadisi annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace yana karkashin definition na giya a harshen shari'a ba a harshen Hausa ko Turanci ko Larabci ba a harshe na shari'a kuma akwai azaba ga irin wannan ga wanda ya dade yana shan intoxicants ko tana sha don hadisi da yake a cikin sunan na Imam Abu Dawud da Sheikh Muhammad Nasir tsira da aminci tabbata a gare shi Allah ya masa rahama annabi tsira da aminci tabbata a gare shi na cewa man mata wa huwa mudmin khamr ka abid wasnin duk wanda ya bar duniya yana shan intoxicants gobe kiyama zunubin sa ana tada shi matsayin sa daya da wanda yake bautawa gumaka ne ka abid wasnin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yace wannan hadisi ingantacce ne duk wanda ya mutu yana shan intoxicants ko tana sha suka mutu gobe kiyama hadisin yace ka abid wasnin kaman mai bautan gumaka ne a wani hadisi riwaya na Muslim rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi ya inganta cikin sahiha annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yake cewa lam tuqbal salatuhu 40 yawma duk wanda ya mutu yana shan intoxicants abu mai bugar da hankali ko tana sha idan mutun ya ba ma ya mutu ba ko bai mutu ba ne bai ce sallar sa na kwana 40 Allah baya karba kamar hadisin zuwa wajen boka wannan hadisi yana cikin al-muharramat istihana bihan nas na Sheikh Muhammad Salih al-Munajjid hafizahullah ta'ala a wani hadisi annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace wanda ya sha na farko ya tuba Allah zai iya yafe masa idan ya koma na biyu ya sha Allah zai yafe masa idan ya tuba Allah zai yafe masa in ya koma yayi na uku Allah zai yafe masa idan ya tuba Allah zai yafe masa idan yayi sha za a rubuta mar zunubi in ya tuba Allah zai yafe masa yace a karo na hudu idan mutun ya sha koda ya tuba wannan ba zai masa amfani ba da ikon Allah annabi tsira da aminci tabbata gare shi yace gobe kiyama yuska min tibatil khibal gobe kiyama sai Allah ya shayar da shi ko ya shayar da ita daga tibatul khibal shine zufa da ke fita jikin yan wutar jahannama gobe kiyama wannan zufar da ke fita a jikinsu shine ruwan mai shan intoxicants kuma shine ruwan mace mai shan intoxicants dole sai ya sha kuma sai ta sha min tibatul khibal shine zufa da ke fita a jikin yan wuta na biyu kuma annabi ya ce shine asir wato juice da ake bawa yan wuta dan mun san juice din yan wuta kala kala ne daga cikin sa akwai abin da ke fita mai wari daga jikin mazinata da ake tafasawa wanda in sun ka kusa da baki za su sha sai ya kona bakin ga baki daya don haka shan intoxicants da yake taba hankali na farko haramun ne na biyu ga duk wanda ya shedan yayi nasara a kansa na uku annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace sallar sa ba za a karba kwana 40 ba na hudu hadisi ingantacce ya tabbatar da cewa za a tashe shi ko a tashe ta gobe kiyama tare da masu bautawa gumaka na biyar za su sha tibatul khibal a cikin wuta gobe kiyama bi ma'ana ai ba za su shiga aljanna a kai musu tibatul khibal ba sai dai a wutan za su je su sha
me iya yiwa ne bayan shekaru Allah ya enta su daga wuta su je aljanna, amma hadisin ya bayyana cewa idan suka dawwama akai basu tuba ba, to za a kai su wuta a musu remedial tara duniya dubu, sai Allah ya ce to an yi kwana 1 mai 24 hours, sai an kara shekarun duniya dubu sai a ce an yi kwana 2, to a haka za su shekara 50. To wannan sune wanda suka fita da wuri daga wuta. Don haka idan frustration ya dame mu ko tension ya manewa a rayuwa, babu wata cutar da a musulunci ba maganinta. Idan a bangaren karatu ne, Allah ya gaya mana solution na wannan shine karanta Qur'ani da jin kira'ar Qur'ani. Allah yace walladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wadanda suka yi imani da ambaton Allah zukatansu suke samun abinci, suke samun nutsuwa, suke samun maganin frustration da tension. Allah yace da ambaton Allah shine maganin da duk abin da ya damu mutum na zuciyarsa. Zukata suna samun peace and tranquility, sukan samu nutsuwa da imani da kaddara idan ana yawan jin karatun Qur'ani. Ki rika playing cassettes a gida, ka rika playing cassettes tapes na Qur'ani a gida kana ji. Mu rika yawaita jin karatun Qur'ani a satellite stations. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi idan frustration ya dame shi ko tension, hadisi musu yake cewa hazaba ila salah, sai ya gaggawa sai ya je hauyin sallah. Idan kika ji abu ya dame ki ko ya dame ka, maimakon mutum ya tuna ya sha wani abu, sunna tace mutum yayi alwala, idan yayi alwala ya je sallar nafila. Ki nafila raka'a biyu, ki tsawaita sujada, ki ta girmama Allah cikin sujada, ki ta addu'a. In kin ga dama ki kara raka'a biyu hudu, ki kara biyu ya zama shida, ki yi sallah, ki daga hannu bayan kin yi nafila barilla ba, ki yi addu'a, ki ga Allah abin da ya dame ki. Duk lokacin da frustration ya damu annabinmu, tension ya dame shi, ya samu kansa a cikin wani hali na trauma, annabi abin da yake iyalansa suka ce sallah yake na nafila. Mu yawaita shan zuma, idan abu muke so bakinmu ya taba, mu sabar da kanmu da shan zuma. Duk abin da ya damu mutum sunna ne idan ya sha zuma, insha Allah ta'ala Allah zai magance masa. Wani yayi complain na ciwon ciki da kaza da kaza da kaza, hadisin na Bukhari wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ka cikin littafin sa na Ad-Da'wa wad-Dawa, ya kuma ka cikin Tibbun Nabawi, yazo ya samu Annabi sai yake ga masa ga abin da ya damu da kaza da kaza da kaza, Annabi ya ce ka je ka sha zuma, a bashi zuma. Aka je aka bashi zuma, aka sake dawowa ya sha zuma bai samu sauki ba, Annabi ya ce a je a kara. Aka kara second dose din, yace bai sauki ba, Annabi ya ce a kara. Aka kara, aka ce ya jike yace bai yi ba, aka zo ga Annabi ya ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, wanda yazo ya fara yace ku je ku ce wa dan uwanku Allah ya faɗi gaskiya, shi kuma cikin sa bakaryaci ne. Aka zo aka ga mutumin gafa abinda Annabi ya fara yace wallahi tun shan farko na samu waraka, zakin yasa in ce ban warke ba. Allah yace mana sharabul mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas, a cikin wannan zuma din akwai waraka ga mutane. Duk abin da ya dame mu mu sha, mu yawaita shan ruwan zanzan if available, akwai alkhairi a ciki. Ma'u zanzama lima shuriba la, hadisi ne Hasan bi turkihi wa shawahidi ki. Mu yawaita aiki da aswaki a bakin mu. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi fi akthar al-awqat, yana aiki da aswaki. Nana Aisha radiyallahu anha an tambaye ta in ya shigo gida me yake fara, tace yabda bis siwak, yana fara shigowa gida da aswaki ne a bakin sa, in zai alwala da aswaki. Laula anna shaqqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli wudu'in, in zai salla aswaki. Laula anna shaqqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salatin, idan ya farka a bacci aswaki yake fara sawa a bakin sa. Idan zai karanta Qur'ani aswaki, ba zai hana mu yi aiki da abubuwa na zamani wajen wanke baki da safe ko da yamma ba, amma kada wannan ya raba mu da aswaki. Duk waɗannan sukan zama magani ne na frustration da tension da physical and psychological trauma da ke damun mu. Duk abin da ya dame mu ba sai mun saba wa Allah ba, a bin dokar Allah akwai solution. Kuma waɗannan idan muka yi dan biyayya wa musulunci fa, bayan ya zama solution to our problems, kuma Allah zai ba mu lada. Don mun yi biyayya zuwa gare shi ne subhanahu wa ta'ala, ko mun yi biyayya zuwa ga sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, haka there is no doubt idan muka yi wannan insha Allah ta'ala Allah zai ba mu lada. A cikin kwashoniyan ku da kuma statistical analysis, sai me na gaba, sai magana akan bid'a. Na farko kun ce satisfaction, na biyu extramarital affairs, wannan mun yi magana akan, sai na uku on married, na hudu sai drug abuse, na biyar shine magana akan bid'a. Bid'a na daga cikin ababen da suke cutar da mu yau a neman aure da yin aure da kuma zamantakewa na aure.
ma'anan bid'a a shari'a shine dukkan wani abun da annabi sai irada minci sabbata a gare shi bai karantar ba. Ma'anan bid'a a lugha shine kirkiro sabon abu. Ma kuntu bid'an minar rusul wala adri ma yafalu bi wala bikum. A shari'a dukkan abun da annabi sai irada minci sabbata a gare shi bai karantar ba, bai ce ayi ba, bai kuma nuna muhimmancin sa ba, matukar ba ya shiga cikin babin mu'amala bane to sunan sa bid'a a musulunci, sai dai in ya shiga babin mu'amala. Bid'a tana da illa. Na farko hadisi riwaya na Imam Muslim da Imam Abu Dawud yace kullu bid'atin dalala. Wani hadisi na Bukhari yace nana na Aisha radiyallahu anha man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya aikin da bamu ce masa yanzu Allah baya karba. A wani hadisi kuma yace man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, hadisin Muslim. Qur'ani kuma yace wanda suke yin bid'a suke kirkiro abinda manzon Allah bai yi ba, a gaya musu a duniya za su rayu cikin fitina, a lahira kuma akwai azaba tana jiransu, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana akan bin manzon Allah tsira da aminci sabata a gare shi. Fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Kololuwa ma Allah yace wuta za su tafi gobe kiyama, wutar ma ta jahannama. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lakul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira. Abinda we need to remind ourselves at this juncture shine duk duniya babu wani addinin da ke tafiya da civilization kamar addinin musulunci. Addinin musulunci ba daƙiƙin addini bane, ba addinin ƙauyawa bane. Yau ababen da suke ba mu sha'awa a aure da muke gani ana yin na su party, su mother's night, su bachelor's eve, su bonfire, ga sunan kaca-kaca abubuwa na jahilci wanda wasu ma a ibn worse than jahiliyatul ula, kamar ya fi jahiliya. Mu sani fa ba a fara yin su ba sai bayan sunna ta karantar da mu walima, walimar aure. Manzon Allah tun azabanin sa ya ba wa Ali ibn Abi Talib na Fatima radiyallahu anha, hadithin Imam Ahmad ibn Hanbal da Sheikh Muhammad Nasir inganta cikin littafin sa na Adabuz Zifaf, annabi ya ce masa la budda lil arus min walimatin, ka sani ba makawa ga ango su yayi walima. A walima na karantar da mu ethics na walima. Na farko annabi ya ce idan za a yi walima a kyautata, saboda Abdurrahman ibn Auf da ya aure ma zai yi walima, annabi ya ce aulim walau bi shatin, ka je ko da akuya kai, wato akuyar an yi downgrading matsayinta, wato in ma baka da kuɗi ko akuya ne a ji a yanka, ashen yana da kuɗi sai je yanka shanu kenan. Kuma aka nuna muhimmancin yin walima, aka nuna idan an zo mafi alkhairin abincin walima shine abincin da kowa da kowa ya ci, mafi sharri shine wanda aka ware wasu ne yan high tables, wato VIP, aka bar wasu a matsayin popular side. In an zo walima ayi treating mutane equally, a ci abinci, wannan shine musulunci. Don haka addinin musulunci bayan ya zo da civilization, a cikin civilization din akwai ethics. Idan za mu kyautata walima ba wai sharadi bane fa sai mun je muna koyi da al-yahudu wa nasara. Su jama'a ne da Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Idan kun musu biyayya za su mai da ku kafirai bayan imaninku. Sadaka a ka'ida mu sani cewa waɗannan bidiyoyin da muke yi, na farko idan an yi Allah zai mayar, na biyu dukiyar da muka kashe a ciki za a tambaye mu gobe kiyama akan wannan dukiya, na uku idan muka yi bid'a a cikin waɗannan aure da muke yi Qur'ani ya ce Allah zai sa mu a cikin fitintunu a duniya, na hudu akwai azaba mai radadi gobe kiyama, na biyar aka ce wanda ya saba umurnin manzon Allah wutar jahannama zai je. Bayan mun bar waɗannan gaba ɗaya a dunkule dukkan auren da aka ce za a yi shi, aka gina shi akan bid'o'in nan, aka yi ta hada maza da mata ana wake-wake, aka je aka yi ta waɗannan picnic ɗin, aka yi ta bonfire ɗin, aka yi ta mother's night, bachelor's eve, aka yi ta yin ababe da sabo na Allah, wallahi al'azim auren bai cika yin ƙarko ba, don ba magana ta bace alƙawarin Allah ne. Yace idan aka yi wannan albarka gaba ɗaya yake kwashewa, sai kiga an yi auren tun ma ba a gama ɗokin juna ba, auren ya mutu. In banda a zamanin nan ina ake mutuwan aure, kasa da auren da 30 days a ce auren ya mutu. Ai sai a wannan society sai a rasa ɗokin ma ina yake, sha'awan junan ma ina yake, yanzu daga an yi ba a ma samu cikin farko ba, aiku ba an fara yaji. Mafiya yawan lokaci abinda ke kawowa shine sabon Allah da aka yi a neman auren ko a bikin auren. Duk bid'a ɗaya da muka yi tana rage wani percentage na albarkan auren da muke yi ne. Shi yasa Qur'ani yace alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufuran wa ahallu qawmahum daral bawab jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Wadanda suke irin waɗannan ababe din Allah yace jahannama ma yake kai su.
not only that ce mane wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Idan kun gode mun kuka bi sunnar annabi kuka yi abin da muka ce mu, Allah yace wallahi zan muku kari a cikin ni'imata. Aure ni'ima ne. Qur'ani yace in kun kafirce wa ni'imata to a gaya muku azabata mai radadi ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kafircewa adan shine kafircewa ni'ima, aure ni'ima ne. Idan aka yi waɗannan bukukuwa na sabon Allah to an kafircewa ni'ima ne. Ba hana uwa ta shirya program ba, amma an za a shirya shi bisa ga manhajin addini. Ya zama akwai tunatarwa ko a samu wata mace ta karanta Qur'ani, ko a samu daman wasu iyaye mata su dan yi nasiha, a dafa abinci a cikin mutunci, a ce a bada shawarwari ga amarya. A bayan an shirya wa'azi da tunatarwa gare ta, mun shirya muhadara lecture mahaifiya da shirya mata don a tunatar akan haƙƙin aure. Ba damuwa mace ta ce bari in tsareji kawayena, a dafa abinci amma a yi tsarin addini, wannan yayi. Amma mu zo muna tunanin a zo a bayyana tsaraici, a zo a yi wake-wake maza da mata, a zo a kunna disco, a zo a yi ta maganganu na fasikanci, wallahi ladin wannan ba addini ba ne.